Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Barkanku da zuwa wannan channel namu. A wancan bidiyo namu mun yi bidiyo akan reaction na duk abin da zai faru ya faru. To a yau za mu yi grading din artist din gaba daya, artist wajen mutum 16. Amma kafin nan muna so da Allah ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Muna godiya akan haka. Za mu yi grading din duka artist din mutum 16 based on their performance a wannan track din. To sai dai kun sani wannan ra'ayi ne na mutum dan adam, akwai ajizanci, sai za ku iya samun a tangarda a abubuwan. Kawai dai gashi nan ne za mu yi shi ne dai roughly dai kawai a takaice. So kusan na farkon nan gaba ɗaya za a ce kusan kunnen doki suka yi ne, it's hard to decide. To amma dai gashi dai na dan fitar da su. Na farko mu je yanzu gadan ba lokacin bata lokaci ta bakin a Normis G. Mu je na farko da muke da shi a list shine Baba Yanks Manjago, shine ya zo na daya a wannan track, wanda shi zamu bashi first class. Sannan kuma mu je na biyu, wato shine Diesel, wanda muka samu a wannan list namu. Muka je kan na uku shine Luti Fresh, dan garin mutanen Gombe kenan. Muka je a na hudu muna da Fizi na YNS, wato a jerin mawakan YNS shine kusan ya zo na ɗaya kenan a cikinsu. Sannan kuma in muka je a na biyar muna da Zain Africa ya zo na biyar. To in mun zo na shida muna da Don Maka Don, wanda shine ya zo na shida a wannan track din na duk abin da zai faru ya faru. Muka zo na bakwai akwai mutumin Ummita, wato LSV, shine ya zo na bakwai a wannan track. Sannan mun zo na takwas akwai dan mutanen birnin tarayya Abuja, Bazzi, shine ya zo na takwas kenan. Muka leƙa na tara za mu ga shine wato babban yaya DJ AB. Muka je kuma na goma muna da dan mutanen Katsina, wato ɗansa. Wato abin da yake burge ni, an haɗa har mutumin Benue na gani a wannan waka. Abin ya bani citta sosai, ya yi kyau. Ban san ku yi haƙuri fa yan jigawa, ban san kuna rappers ba sai a wannan track ɗin. To a ina muka tsaya? Mun tsaya na goma ko? Muka je na 11 akwai nan ma dan mutanen dai Katsina, su suka rike gurin, Musa Africa. Muka bar nan kuma wanda ya zo na 12 shine Sidik, me yake wa NDA wuta, ka kyauta. Akwai kuma Cizo daga Germany, wanda shine ya zo na 13. Na 14 muna da Ejala Freeman, dan mutanen Benue. Muka zo kuma na 15 akwai Wiz Amin, shine ya zo na 15. Sannan kuma akwai Maddox TBB, Paul Black Boy, wanda shine ya zo na 16. So yanda abun namu yake kenan. Muna so da Allah ku danna mana like, ku danna mana subscribe, sannan a karba da haƙuri. Wannan kawai mun yi shi roughly ne, we just decided. Yau kuwa ra'ayina ne wannan, ba wai wannan bane ba. Mun gode, ku danna mana like, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Muna godiya akan haka. Sai mun ƙara haɗuwa. Bisalam.